yawa bidiyon mu ne zamu muka ta ku photo editing yanda ku edit ne da ku yake ku canja background da kuke misali yanzu da photo a wurin nan to sai kuma ci ya hoto na sai da wani background na daban ku sa shi amma mutum ba lalle gane cewa ba an da hoto wani zai iya dauka cewa ma da wani guri yayi hoton da sauran dawo da shi na so dan haka ka kasance ka saurari wannan bidiyon na mutum daga farkon shi har zuwa ƙarshe za mu yi tutorial ne da ake yin hoto editing ne so in yau da farkon shigo ga cikin channel da albarka kafin mu nisa kamata ka danna mana subscribe dan Allah ba dan mu ba yawa mun gode wa mai gida kasancewan baka da application din zaka je Play Store ne ka dauko shi amma tun da na da shi kun gan shi nan mai suna background changer zaka danna shi an gaje Play Store zaka downloading nashi to ne tun da na da shi gashi nan mai hoton mai da dan jan kaya da background an yanke shi so shine zaka amfani da shi amma ba haka ba gaskiya ba lalle kai edit wanda kake so ba amma dai da wannan zaka edit wannan da kake so zaka shiga cikin application bayan ka shiga cikin application ga inda fuska application ne ke to in ka ga haka zaka shiga background mixer zaka mix na wani background kenan sai ka danna number 2 din nan wannan na biyu in ka danna shi sai ka shiga just once in kana so kuma ka shiga wannan da yana abin da kake so kai so yanzu bara mu nemi hoto da ya kamata a ce na yi edit nashi yawwa misali yanzu wannan hoto na son edit nashi kun ga dai hoton sai zaɓi girman hoton da nake so yi so yanzu bari zaɓi wannan irin size ɗin da nake so bari zaɓi wannan size ɗin da nake so na zaɓa haka nake son hoton dan daidai haka nake son hoton bayan na zaɓa kenan haka nake son hoton sai danna danna wancan alamar yau ka ga yadda yanke mu hoton kuma sai danna background photo nan da na farkon kenan in ka danna shi zaka ji ka nemi background misali ina son sa shi a filin ƙwallon ƙafa to barin saka shi a wannan filin mu ga wannan in ka zo ka danna wannan shi ma sai ka zo ka nemi daidai size din cover din da ka nema na wancan to na nemi na wannan shi ma kaga cover size nasu ɗaya ne to sai ka danna wannan alama in ka danna wannan alama to ka gani ka zo nan ka shiga cikin background da ka yi zaba na filin ƙwallon ƙafa ko sai ka danna sai ba iya ƙwallon ƙafa ba kowanne guri ma za ka iya yin wannan nashi ba sai iya ƙwallon ƙafa ake yi ba kowanne irin guri ma ka ɗauki za ka yi ɗaukan hoto ma daga nan ma kenan kamar can gaya muku da title na rage faɗa muku yau mun gode da ziyartar wannan channel namu ya baka so za mu tuka danna mana kalmar subscribe idan wannan shi ya kaitar da kai so mun gode idan ka duba ma dai ga hotunan nan wata da dama da na edit na su so za ku gan su ga su nan kun ga wannan wanda na yanzu ku duba fa wani editing ma da ne a nan kun ga shi ma ya fita ku duba fa inda ka san da ni aka ɗauki kofin ba ga su nan kun gani dan ɗauko kwana ga filin ƙwallo yawa kun gani ga Messi ma din na haɗa gashi so ka danna subscribe dai kawai shi